ni ma normal ne. Kina ganawa shi yasa nake yin ki banata. Ni ma normal ne. Kina ganawa shi yasa nake yin ki banata. Amma za na riƙe ki ban bari ki koki, kuma dai tattaki dan ya wuce aiki. Ki bani soyayyar ki a zuciyata da saka ki. Kin ga kinan mahassada ba su yi nasara ba ta. Kina ganawa shi yasa nake yin ki banata. Da za mu je yar baba. Ai ba zan so na raka ka sahibi na babba. Ai da mun je gun za mu kwashi zuga babba. Mu muke haskawa, mu muke kushewa. Wanda bai gane hakan ba gaskiya ke ba ni. Tun da ke normal ce.